saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mutanen Adoji ba abin da zai ce muku sai zai ce muku Allah ya saka da alheri. Kuma albarkar manzo Allah da wuka nuna mun kauna kan nuna mun kauna in Allah ya so ya. Duk mutumin da ya zauna a ƙarƙashi na wanda muke tafiya da shi albarkar manzo Allah da wuka nuna kuna sa Abubakar Maliya da ma'aikata in Allah da sai ya sha da muku hawa. Ni mun san zaɓe ku mata ku ke zaɓe babu wani wanda yake zaɓe in ba mata ba. Yanda kuka nuna mana halacci mun gode Allah ya saka da alheri. Kuma mun tabbatar ba taɓa yin ɗan takara kamar wannan ɗan takara namu tun daga zamanin Abdullahi Adamu har ya zuwa kawo matan ba almakura har ya zuwa akwai doma har ya zuwa aiki ba mu taɓa samun ɗan takara kamar aiki ba saboda haka abin da muke bukata da ku ɗan ku da kwarkwata ku kowa ya haƙuri ya yi wa Allah godiya akan wannan tafiya da muke kuma ina tabbatar muku da cewa aiki dai na mata ne kuma wani Allah da mu za mu nuna wa mai gida hanyar da za a taimaka wa kowa da kowa a jihar nan ta Nasarawa in Allah ya sai mun sa an buɗe kamfani wanda za a taimaki kowa in Allah ya da idan ku ba ku samu aiki ba yaran ku za su samu aiki in Allah ya da in ku ba ku samu aiki ba zai sa ba ku raba ku ba yaran ku kuma albarkan manzo Allah za mu sa a buɗe kamfani za a taimaki kowa kuma duk wanda take a matsayin woman leader namu in dai woman leader na namu ko fitin a shirin jiya kawo in Allah da sai mun sa mai girma aiki ya ba ku aiki in Allah ya so ya Allah da wani jagora Allah ka wuce mana gaba Allah kuma ya tsaya mu nugu duk wani mutumin da yake gudu da wani abu wanda ba shi ke ba Allah ka mai masa rayuwarsa saboda haka mun ba mu bakin ciki da kowa ba ko ma sa wani abu damuwa kan wani saboda haka ta abin da yake an ce kula ana kokari wanda kuke yi ai bayan wuya sai dadi bayan wuya sai dadi bayan wuya sai dadi saboda haka in Allah ya da aiki sai ya saka muku da alheri saboda haka duk wani wanda zai surutu ba abin da zaku illa ka ci gobe menene wanda ya mutu mu mun tabbatar tun da muka fara faɗan takarar mu Abubakar Muhammad Adamu Aji ya rantsa da sarkin mulki Allah tun daga kan Abdullahi Adamu har ya zuwa Allah kai gobe har ya zuwa Umar Tamba da Gura ba a taɓa yin takara kamar aiki ba a taɓa yin yake taimaka wa mutane kamar aiki kuma abin da yake yi gwamnatin nan ma da ta kai ba ta abin da yake yi saboda haka Allah ka ba mu nisan Allah ka wuce mana gaba Allah ka sa mu da abin saboda haka ya aiki wanda duk da mu taimake shi ba Allah ya mu taimake shi in ka lokacin azumin nan da ya Allah ya so ya ka ba fara azumi Allah ya mutan da kira mutum ka mutane kuma wallahi duk wanda yake karkashin mu Allah ya sa ya taimake shi ba wanda muka ba kuɗi ba wanda muka taka sayo da wani abu duk wanda ya wuce muka mata kuma san dawo woman leader namu duk wanda take a matsayin woman leader in Allah ya tabbata woman leader zuwa mataimakiyar woman leader in Allah za mu taimaka mata da atamfa da riga da hula da hijabi ko ce ce mun ba ta Allah ya kiyaye kuma ga duk wani wanda yake ganin ba za mu iya ba mu ko za mu iya saboda haka Muhammad Abu Bakar kuma yake da dama ne Allah kuma ya wuce mana gaba Allah kuma ya sa mu ta amfani na gode Allah ya saka da alheri Allah da haka zan ba ku wallida sai muku ita ma na tafi da cin baki nata sakamakon ita ma mun gota da ita azumi ne jin kai gwarzo ina son mu ganta a nan wurin gobe da zai bayani ko mata godiya saboda ba za a ce mai gobe da mun godiya ba saboda mun kana ta gobe sai jama'a mun gode muku Allah ya saka da alheri duk wanda ya zo wurin ya same mu zaman to Allah ya bawa idan da abin da yake bukata sai mu ce mu da azaba ta da ya kace kudin mota ta samu saboda haka mun gode muku Allah ya saka da alheri na gode Allah ya yi na gode sai an ji